Me ka gani gidana? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya la ba ka shigo kai sallama ba na Allah ya kiyaye da nayi wawan zama. Shikenan an samu matsala. Aminiya, haka kuma abu ya kasance. Wallahi. Wannan auren kaddara. Ba daɗi To ba. kin san abin da nake so in gaya miki, babu lalle ba dole zama da uwar kishiya. Idan ya dawo, ki ci kume shi, ki kira sunan uwarsa da ubansa, ki dura musu zagi. To in dan halal ne zai ci ga takarda ya baki saki uku. Idan ma mai zuciya ne sai ya hada ya kai har 1000 man ana saki 1000 sai yayi. Alhamdulillah. Dike rana kin lalace? Kabari to ki dawo mu koma titi yanda muke rayuwar mu a kwalta da. Allah shine mai yi. Ya mafi. Yanda kike da kyan nan, yanzu dai ya murƙushe ki gaba ɗaya dikin lalace. Kai me ka gani gidana? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya la ba ka shigo kai sallama ba na Allah ya kiyaye da nayi wawan zama. Shikenan an samu matsala. Kina da hankali kuwa? Kina da hankali kuwa? Ai kai kana da shi. Za ta kan wannan katon gidana? Kai ne kato, wallahi kaga katon asara. Ka kasa rike mace. Okay, har ka samu batun kin magana ni da gidana. Awa, je ki dauko mayafinki. Ki dauko mayafinki nace. Au, ke tafiya zaki kuwa? Ai ba kai ba ita. Na haramta muku wannan auren. Kuma ba biko. Yau na ga aiki a gurin. Idan kai mai zuciya ne, yau ka rubuto takarda ka kawo mana. Me za ta yi da kan banda kaddara? Kin bar ayin dan Daudu ko? Insha Allah. Kin bar ayin dan Daudu ko? Chip. To bari mu gani. Wai mai ido daya leka shantu. La, bin nasu zaki kuwa? Daga baya kenan wai sadaka da karuwa. Me ma ka gani? Hey, ayin ga maka billahi alazim da sanin Allah. Wai an mari kawaliya bari in gaya maka. Chip. Ba da ma aikin kenan. Aure ya mutu dai. Aikin kenan. Can wagala inuwa dan golo. Na aure ya mutu. Inda na baka takarda. Yan mata. Ina za ki je ne? Na ga kin zo a rana kin tsaya. Mu kin san ban fiye kula 'yan mata ba. Amma kin ga kin samu na kula ki saboda ina ganin ba wani abu bane. Maryam, lafiyan ki kuwa? Ina ke ina wannan? ƙarya me yazo yake miki? To billahi lazi dake giya miki barawan kaji ne, barawan awaki ne. Barawan kai ba wahala wani inda nazo sai ka zo. Kwanan da yaje sace mana awakin gidanmu. Ina ke ina shi? Duk inda naje sai ka je mai wahala. Ke ki rufa kanki asiri da Allah mu wuce mu tafi. Wannan ai sai kashe miki kasuwa. Ki zo mu tafi wajen Alhaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu masu sauraron mu. Yawwa, kada ku manta da Allah jama'a muna tare da ku a ko da wani lokaci kamar yadda kuma kuke bibiyar mu a shafuffukan mu. Ku kasance da mu a ko da yaushe a wannan YouTube din namu mai suna Tama Hausa TV. Za mu riga kokarin doro muku abubuwa irin na barkwanci, nishadantarwa, abubuwa dai gashi nan. Kamar yadda muke dorawa a TikTok, muke dorawa a shafuffuka na Facebook, to insha Allah za mu riga kokarin doro muku kowane irin abu ne wanda zai nishadantar da ku a wannan tasha tamu mai suna Tama Hausa TV. Masoya kada a manta masu bibiyar mu a danna mana subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa domin alamar notification kenan daga zarar mun ɗoro hajar mu a kowane lokaci zai rika zuwa maka. Fatan alkhairi. Masoya ne naku jarumi Abubakar Kilina. Kilina. Fatan alkhairi.